honorable sai kai ai takarar nan sai kai yalla bai abinda nake so zaman yanzu ai daga sama har ƙasa abinda daman nake so na faɗa mu san matasa su da su ake cinye gasa wallahi wannan gaskiya ne abu na farko za a samu muku da buhuna na wiwi Ina shanye dula 10. Ana da golden kwali 10. Allah da za ka koma 70. Sai Na sa wannan barista nan sha'afa zai kawo muku sababbin makamai. Abin da nake so ku shiga prison minti 10 yayi yawa in dai na Saja, wallahi kun yi feli, ku zo ku kwashe kayan ku. Tunda kun yi feli, ku zo ku kwashe kayan ku. Kun yi feli, ku zo ku kwashe kayan ku. Kun yi feli, ku zo ku kwashe kayan ku. Aneja kun yi feli, ku zo ku kwashe kayan ku. Wallahi kun ishe mu, ku zo ku kwashe kayan ku. Wanda ya zagaye ku, ku zo ku kwashe kayan ku. Ka insecurity, ku zo ku kwashe kayan ku. Ka sata ga yunwa, ku zo ku kwashe kayan ku. 2023 sai mama Atiku. 2023 sai baba Atiku. Baba Atiku karbi mulki Najeriya. Kantigi kankone, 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 kantigi kankone. Yamba Saja, wallahi kun yi feli. Kun yi feli.